gidan amarya soyayya ce. Gidan amarya ni yau zan je. Suna muradi sun yau dace. Auren soyayya bai daɗi. Ai shagali na bikin aure shi kuma aure rahama ne. Bala da ummi yango kun shiga hanyar dacewa. Soyayya tushen girma shi kuma aure rama ne. Bala da ummi ku yanzu kun shiga hanyar dacewa. Soyayya tushen girma shi kuma aure rama ne. Bala da ummi ku yanzu kun shiga hanyar dacewa. Abin mamaki a duniya har abada bai karewa. Ilahu yanda ya shirya shi babu mai iya canzawa. Shi ke kashewa shi rabba kuma shi ne ke rayawa. Idan ya ga dama ya yi kyauta babu mai iya kwacewa. Soyayya tushen girma shi kuma aure rama ne. Bala da ummi ku yanzu kun shiga hanyar dacewa. Bala ka ɗau ummi kyauta ce wadda ilahu ya yo gunka. Ka yo tunani kai da kanka ya akai ta gan mata gunka. Dudu da hayaniya ka sha kabin ta gan mata gunka. Ilahu ya share hawaye aure an yo ɗaurawa. Soyayya tushen girma shi kuma aure rama ne. Bala da ummi ku yanzu kun shiga hanyar dacewa. Idan maye ya manta ai mai ya baya mantawa. Umi amana ce gunka ni kwa ina ta tunatarwa. Ba ma agun uwaye ba ga aboki kai yo karɓowa. Dan hajiya aboki ne agonka mai yin sharewa. Soyayya tushen girma shi kuma aure rama ne. Bala da ummi ku yanzu kun shiga hanyar dacewa. Wannan ranar murna ce farin ciki ai nunawa. Biki na fulani na zo madarar shanu ai kawowa. A yau shagali na biki daidai ni waka na rerawa. Biki na abokina na zo farin ciki zan nunawa. Soyayya tushen girma shi kuma aure rama ne. Bala da ummi ku yanzu kun shiga hanyar dacewa. Zuciya na yin kuka amma fa ba ta amare ba. Farin ciki na ja baya kuma shi ma ba na amare ba. Da kaji amarya na kuka ba ba ta wanda ta zaɓa ba. Ummi bala ta gabo ai aure an yi ɗaurawa. Soyayya tushen girma shi kuma aure rama ne. Bala da ummi ku yanzu kun shiga hanyar dacewa. Da damuna ana ruwa kaganta ba ta zaunawa. To kin yarda da angonki rayuwar ciki yi farantawa. Yo zama na mutunci da kwantukan ku karfi furtawa. Ni kwa waka na rero fata na ayyo darawa. Soyayya tushen girma shi kuma aure rama ne. Bala da ummi ku yanzu kun shiga hanyar dacewa. Zama na aure da ake ce zama ne na taimakon juna. Bala da ummi dan Allah ku yi roƙo da taimakon juna. Idan kuma rai ya ɓaci ku yi koyi da ɗaha maulana. Idan ku aure ya yi riba ilahu ku yi godewa. Soyayya tushen girma shi kuma aure rama ne. Bala da ummi ku yanzu kun shiga hanyar dacewa. Ana shagali na bikin aure ni kwarawa zan takawa. Ni na gode Allah na komai shi ke badawa. Tunda ya yarda nake waka baiwa yayo badawa. Gare ni yaya ga amina har dan mai yo sharewa.